ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanka da wannan lokaci, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na ɗaurin ɓoye. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Khalifa yake tadda Aisha a cikin kicin. Yanzu kuwa za mu ɗora. Kar ku manta, idan wannan ne karanka na farko da ka ziyarci tashar Sautin Hikima, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun damar sanin cewa mun ɗora sabon shirinmu. Idan kuma ka saba hawa tashar Sautin Hikima, za ka iya danna liking, kuma ka yi comment, ka yi sharing. Bata ji shigowarsa ba, shigowar shi ba, sai inuwarsa da ta gani a gefenta. Jan mayafinta ta yi da ke niyyar sabulewa daga kanta saboda santsin gashinta. Gashin nata ya kalla, sannan ya ci gaba da kallonta ta gefen fuska. Sai ta takura, bata san wani jarabar kallo bane haka, wanda da can bata san shi da shi ba. Kafin a ɗaura aurensu, idan ya zo mata tsawon minti 30 ɗin nan, ya fita allaka idanun shi kan wayar shi. A nashi gefen kuwa, wani abu da ya faru bayan barinsa gida, shi ya dinga jawo mishi a kai. Nazarin Aishan yake gami da ɗora ta a mizanin da zuciyar shi ta jawarce shi a kai. Sai dai bai ga wata ƙofa da ke nuna tana ra'ayinsa ba, bare su kai ga bigiran da zuciyarsa ke hasashen mata. Ta yaya zai koya mata son shi? Ta yaya zai bi da ita ta karɓe shi ta fuskar da yake so? Ya tabbatar da cewa irin Aisha tun a wancan lokacin dai ɗaiɗai ku ne cikin jinsin 'yan mata. Faruwar lamarin ya sake tabbatar masa da wannan. Hannun shi yasa ya ɗauki cokalin da ke cikin madarar, yana juya cornflakes ɗin bayan ya ɗauki idansa daga kanta, wanda take ta faman gutsura kankanar kaman ba za ta gama ba. Wannan shi zaki ci a matsayin breakfast? Kai ta gyaɗa ba tare da ta dube shi ba. Bai ce mata komai ba, sai ya ɗibi cokali ɗaya ya kai bakin sai yana taunawa. Shi a rayuwar shi har mantawa yake yi da abin nan. Ya manta rabon shi da ya ci shi. Kaɗan ya dinga ɗiba yana ci, sai gashi yana shirin tashi da shi. Bata san sanda ta saki baki tana kallon shi ba gaba ɗaya, wanda dama shi haka yake so. Aje cokalin yayi, sannan ya soka yatsun shi cikin na juna, cikin cool boys ɗin shi wanda ba hayaniya sam a ciki, ya furta, I am sorry. Bayan ka cinye min abuna, da kana so sai ka faɗa min na haɗa maka wani. Murmushi ya sake, sai kuma ta ji kunya da nauyi, kamar na gidanmu, kamar ba shi ke aje komai ba. Kasa ta ɗanyi da kanta, kamar ya fuskanci haka, sai ya jawo lokar da suke aje kayayyakin, ya ɗauki wani kwaf ɗin ya zuba ruwan ɗumi ya haɗa mata wani. Gashi nan na biya ki, ke naki ma da ruwan sanyi kika haɗa babu daɗi, ni kuwa da na ɗumi na yi miki. Na gode, ta faɗa tana ɓoye murmushin jin kunyar da take. Ki yi haƙuri, na je na zauna ba tare da na neme ki ba. Ni kuma na yi hakan ne don na baki damar yin masters ɗinki cikin nutsuwa, duba da yadda kike ƙaunar karatunki. Babu komai. Dukansu shiru suka yi saboda jiyo tashin wata murya kamar ta Rahama na doso kicin ɗin. Katsam babu tsammani ta ji gaba ɗaya ya rungumo ta baya, hannun shi saman cikinta. Faɗuwar gaba da kaɗuwa suka same ta lokaci ɗaya. Karki motsa, ya raɗa mata a kunnenta, wanda sauti da ɗumin fitar furucinsa ya ratsa har ɓargonta. Khalifa, me kake yi a kicin? Kamar wanda bai da mata? Muryar Rahama da ke cike da iya yi da kwainane ta cika kicin ɗin. Juyowa ya yi gaba ɗaya, har yanzu Aisha na cikin jikinsa. Tare da matar muke, kin san sai ana mata ɗore, ba ta son cin abinci. Ban sani ba ko bebi na ke wahalar da ita. Wani abu ta ji ya daki tsakiyar kanta, maganar sa da yadda ta gan shi manna a jikinta, duk da ƙoƙarin basarwa da take, amma hakan sai da ya bayyana saman fuskarta, ya sauya duk wata walwala da ta shigo da ita. Okay, ta faɗa cikin murmushin yaƙe, tana buɗe firij ta ɗauki ruwa ta fice ba tare da ta sake cewa komai ba. Ta yi zaton zai sake ta ne bayan fitarta, amma sai ta ga bai da niyyar hakan. Tana jin saukan ɓoyayyar ajiyar zuciyar da ya sake ta ƙirjinsa da kanta ke saitin wajen, domin jikinta ya masa daɗi.
kamshinta kamar bai taɓa jin turare mai daɗin nata ba. Sai ya miƙa hancinsa zuwa wuyanta da zammar shinshinawa. Da sauri ta saki gyaran murya cikin rawar murya. Su Baba Atika na iya shigowa ko da yaushe fa. Banza yayi kaman bai ji ta ba cikin salo na waskewa. Wayar shi ya ciro bugu uku aka ɗaga. Anni ya kira. Anni, wai sai yaushe ne Rahama za ta bar yawo tsakanin Najeriya da Nijar? Yanzu mai kawo tafi sabilillahi. Bata ji me Anni ta ce masa ba, sai ta ji ya sake cewa, ba na son damuwa ne Anni. Oke, to, ya katsa wayar yana maida ta inda ya ɗauko sannan ya sake ta. Ina fata baki manta maganar da na taɓa gaya miki ba a baya. Wannan karan any mistake kika yi ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ya kai ƙarshe yana ɗaga girarsa cikin nuna da gaske yake mata. Duk wani abu da kika yi ba daidai ba, idan ba haka nake so ya kasance ba, zan yi yadda ya kamata ne, ko da kuwa a gaban Anni ne. Ina fata kin gane. Kai ta ɗaga mishi. Oya, take your complex mu ce tare. Bana so ki zauna yau a sashen nan. Vowel ɗin ta ɗauka gaba ɗaya. Sai ya dube ta ya ɗan kau da kai. Ya fuskanci me take nufi. Amshewa yayi daga hannunta ya aje saman senta ɗin. Muje ki haɗa wani a can. Babu musu ta bi shi a baya suka fice. Ranar gaba ɗaya a sashen su ta wuni. Shi kuma yana study room ɗin shi yana wasu aikace-aikace na ofis daga gida. Da yammaci ya fito ya dube ta yana cire gilas ɗin idanun shi. Ki koma ciki, za mu yi wani ɗan aiki. Tattara kayan karatunta ta yi ta shige kamar yadda ya umarce ta. Ashe kicin aka shirya mata da safaya ɗin ɗan madaidaicin ɗakin da ke cikin ainihin ɗakinsa na motsa jiki. Karfe 4 na yammacin washe gari ranar bayan ta kammala abin da take ta shiga wanka wanda bata samu yi ba saboda gyaran kayan sawarsu da ta yi har da na wannan karan. Bata kyale ba duk da bata sanya zai ɗauki abin da ta yin ba. Bata gane kuranta ba sai da ta fara gyaran dan bata san haka kayan ke da yawa ba. Hakanan komai nashi a tsare yake a muhallinsa kamar side ɗin tie, socks, boxer da sauransu kowanne daban-daban. Dole ta mai da tsarin yadda ta gan shi. Tana shirin shafa mai wayarta ta yi tsuwa. Murmushi ta saki ganin maman Hanifa ke kira. Mutuniyar anya ba wani ne ya rike mana ke ba. Kin riga mu takowa gashi har yau biki dawo ba. Ko ni gashi na haƙura na dawo. Duk da baban Hunaifa bai koma ba. Kin ga barta dawowar ta duk a suna ne. Sun maida ni abin tausayi ita da mijinta. A gabana take fecewa mijinta kwalliya duk sanda ba su da lectures su fice yawo abin su. Yanzu ma kin ganta gaban kayan kwalliya tana yi. Cewar Hanan wadda ta amshe wayar ba tare da ta bar maman Hunaifa ta karasa faɗin abin da take son faɗa ba. Dariya Aisha ta saki duk sai ta ji ta yi misin nasu. Bata san me yasa Khalifa ya tsaida ta daga komawar da ta yi niyya ba ɗazun da safe. Allah Aisha sai mun rama. Allah ya kai damo ga harawa. Bari mu ma mu yi auren nan sai ta riga rufe idanta. Idan ban wa mijina ba, ni kam duk ban ga amfanin ma kamfanin sutura da kayan kwalliya ba. Kuma idan ya zo kanku ban yadda ku saurara ba. Maman Hunaifa da ke gefe ta faɗi, dariya suka sa gaba ɗaya, sannan suka soma gaisawa tare da tambayar ta lafiya. Sai kawai ta ce musu ba su da lectures ne dalili kenan amma tana kan hanya. Hira suka yi sosai sai da ta ji kiran baban Hunaifa na shigowa alamar ya iso sannan suka yi sallama. Aisha na dariya ta aje wayar. A hankali ta ɗora idanta kan fuskarta da ta bayyana gaban madubi. Murmushi ta ci gaba da yi tana tuna yadda ma'auratan ke bawa junansu kulawa. Abin na matukar bata sha'awa da burge ta kamar yadda yake burge Hanan. Sai kawai ta samu kanta da yin kwalliya sosai duk da cewa a yanzu mawuyaci ne ka ganta ba kwalliya ko da light ce. Sosai ta yi kyau ita kanta ta gani. Siririyar sarƙa ta saka da ɗan kunnenta haɗe da zobe mai kyau. Ta feshe jikinta da turare sannan ta yafa yalolan mayafi da ya dace da adon nata. Gurin Anna take son shiga sai ta ɗauki littafanta ta fita da su tana son ta duba. Ba kowa a falon sai Rahama da ke faman waya. Wani kallo ta ba Aisha da shi tun daga sama har ƙasa. Sauyawar yarinyar na ba ta tsoro. Dududu wata nawa amma kaman an mata wankan injin. Amal ce ta shigo daga wata kofa wadda za ta kai ka bayan gidan. Ita ma kallo ta ba Aishan da shi. Duk ta lura da su sai ta rasa na meye kallon. A baya sam bata taba tsayawa dubawa ba bare ta tantance. Sai dai zuwa yanzu rashin jituwa tsakanin Amal da Rahama ke bata mamaki da tambayar kanta meye sila. Uwa uba yadda Amal din ta sake ja baya da ita ta rasa dalili. Ko ma meye dukansu ba damuwarta bane. Tana kokarin sauke nauyin da musulunci kawai ya dora mata. Hakanan ta ji zaman falon bai gamshe ta ba. Saboda haka ta juya kawai ta fice zuwa can bayan gidan inda ya wadatu da yawan shuke-shuke.
ta buɗe takardunta ta soma dubawa ɗaya bayan ɗaya. Bata jima da zama ba ta ji shigowar motocin Sa'idar, da alama daga ofis suka dawo, sai ta ƙi tashi zuwa cikin gidan don karatun ya soma mata daɗi. Duk da cewa akwai ma'aikatan da ke gyaran flowers ɗin wajen da ke wucewa jifa-jifa, amma da yake ba hayaniya suke ba su dame ta ba sosai. Ta duƙufa tana duba wata fefa da ke hannunta, sai hancinta ya dinga jiyo mata wani ƙamshin turare na daban wanda kamar ta san shi. Har ta basar sai ta ji ƙamshin na sake daɗuwa cikin hancinta, sai ta ɗaga kanta. Khalifa ke dosowa inda take, bayan shi yaron shi Nasir na biye da shi ɗauke da wasu files. Juyawa ta ga yayi magana kaɗan da shi, sai ta ga ya ɗan rusuna cikin girmamawa ya juya ya bar wajen, shi kuma ya ci gaba da ƙarasowa inda take. Faɗuwar gaba ta samu wadda ta zame mata jiki a duk sanda ya kalle ta ko suka kaɗaice daga ita sai shi. Sani da zuwa, ta faɗa a yangance wanda ita bata san ta yi ɗin ba. Idanun shi a kanta ya amsa shi ma cikin nashi salon. Tiket ɗin da ke hannun shi ya miƙa mata guda ɗaya, yana duban kwalliyar da ta yi ta yau wadda ta yi masifar burge shi. Buba ce da zai, sai dai kuma an danne gefe da gefenta daidai jikin mai ita, sosai ƙirar jikinta ta fita. Ɗan siririn mayafin da ta yane kanta bai rufe asirin gashinta ba, da ya sha gyara yake ƙyalli. Hakanan ƙamshin jikinta bai bar buso mishi ba, tare da iska mai sanyi irin ta la'asar ɗin da aka yi dace aka samu raguwar yanayin zafin da ake ciki. Fararen ƙwayar idanunta ta saka tana karanta tiket ɗin. Lagos, me za su je yi a Lagos ɗin? Kamar ya karanci abin da yake kai kawo a zuciyarta ya ce, gobe za mu wuce, kada ki damu da abin da za mu je yi. Ya ƙarashe maganar yana bin yatsunta da kallo da har yanzu jan lallen da ke jikinsu yake ci gaba da burge shi. Haka nan, to, ta furta a sanyaye tana ninke tiket ɗin. Haka kawai jikinta ya yi sanyi, take jin fargaba. Hannun shi cikin aljihun wandon shi ya juya ya fara takawa, sai kuma ya tsaya cak yana duban girmawar masu yankan fulawan da ke gyara a wajen. Ha kawai ya ji wani abu ya taɓa ran shi, sai ya dawo da baya a sanda take ci gaba da rubutun assignment ɗinta. Ko za ki koma ciki? Nan ɗin na ga baki kaɗai ba ce. Kai ta girgiza tana shakkar haɗa ido da shi. Bata san me yasa sau tari idan yana gab da ita take yawan jin hakan ba. Duka ba matakura ba, babu komai. Bai sake canka mata ba, ya duka ya so tattare takardun. Sai ta so binsa da kallo, bai ko dube ta ba har ya gama. Hannun shi ya sanya ya zare biran da ke tsakiyar yatsunta, sannan ya juya ya so tafiya. Ta fahimci me yake nufi, dole ta sako daga saman lilan ta zura takalmanta ta biyo bayan shi. A fakaice take karewa tafiyar shi kallo. Idan baka san shi ba sai ka yi tsammani yana sai ne yake irin tafiyar, kamar saraki ko mai jinin sarauta a jikinsa haka yake takawa cike da nutsuwa. Kin san idan namiji ya amsa sunan shi, yanayin tafiyar sama kawai abin kallo ce. Ta tuna kalaman Hanan da ta saka ta a gaba tana koya mata yadda za ta gane ta fada soyayya da wani, da kuma siffofin kasaitaccen namiji wanda ba lallai sai mai kyau ne yake da su ba. Duka shirme take daukan abin, sai gashi a yanzu bata san dalilin da yasa ɗaya bayan ɗaya komai yake dawo mata ba a duk sanda Khalifa ya yi wani motsi. Tunda suka doshi sashen Anni suke jiyo muryar Rahama, hira suke da Mus'ab amma kamar masu musu haka. Anni na gefe bata sa musu baki ba, tana sabgar gabanta. Suna shiga ta bi su da kallo, idan ta kan Khalifan da ke runguma hannayensa rike da littattafan Aisha. Duk wata walwalarta ta ɓace tsaf, kunnuwanta da idanunta duka suna kansu. Idanu suka hada da Aisha, ta daga mata gira bayan ta sakar mata murmushi, ta mata sayin na to ya kika gani da idanunta. Sai ta ɗauki idanta ta basar kamar bata gani ba, sai dai har yanzu kunnuwanta na wajen. Gobe za mu bi jirgin karfe 2 ne insha Allah. To Allah ya bada sa'a, Allah ya nuna mana gobe. Amin, ya faɗa cikin hikima yana karantar yadda hankalin Rahama ya raja a kansu. Littafi ɗaya ya zaro cikin waɗanda suke hannun shi, ya ɗan buga ma Aishan kaɗan. Wuce mu je ki ƙarasa aikinki. Kunya ce ta kama ta, amma ya riga ya yi wonin ɗinta tun jiya. Idan ma bata bi shin ba, zai yi abin da ya fi haka ne gaban Anni kamar yadda ya ce mata. Dole ta miƙe, ya tasa ta a gaba suka fice. Zube littattafan ya yi saman kujera, sannan ya harɗe hannunsa a ƙirji, ya zuba mata ido kamar yadda ya saba. Bai san me yasa idanun shi suke ƙawatuwa da kallonta ba, amma har yanzu ya ƙi yarda da hakan 100%. Ki sauya wasu kayan kafin mu sake fita.
ya faɗi yana sauki hannayen shi. Kayan jikinta ta kalla duka na bata wuce awa ɗaya da sanya su ba, saboda ta riga da ta ɗauki kwas wajen maman Hunaifa. Ba za ta taɓa rasa ta cikin tsafta da ƙamshi ba, ko daga bacci ta tashi bare ranar Allah ya fahimci me take nufi tsaf, sai ya so matakuwa zuwa gabanta wanda bata ankara da shi ba sai da ya zo gab da ita. Cikin hanzari ta yi niyyar ja baya, sai ya yi carab ta riƙo hannunta, idanun shi cikin nata ya ce, kwalliyarki ta yi kyau, kamshinki yana tashi zuwa ko'ina. Kawai ina son ta ɗarsa a ranta cewa akwai dalili na sauya kayan da kika yi daga shigowarmu na awanni 2 kacal. Wayyo, ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige. Gashi ya ci gaba da kallonta ne bayan ya gama maganar shi ba tare da ya sakar mata hannu ba. Fatanta ɗaya da sakar mata hannun, sai dai yaƙi. Ko baki ji ba, ya faɗa yana murza yatsunta, wanda hakan ya haifar mata da wani yanayi cikin jikinta da nashi gaba ɗaya jikinsa ya amsa, shi yasa ta samu damar zare hannunta saboda kasalar da ta saukar masa. Naji, to, ta faɗa da sauri tana zamewa ta nemi wajen zama, sai ya juya kawai shi ma ya wuce cikin bedroom. Yatsun nata take lankwasawa, idanunta na a rufe, tana son tantance wani bakon yanayi ne haka take ji cikin jikinta da zuciyarta. Idanu da fuskar Khalifa na mata yawo cikin tunaninta. Yaba kwalliyarta zuwa kamshinta da yayi, sai take jin kanta na kumbura. Bakin kalamai ne a duniyarta, sai take jin kamar hira ce irin ta tsakanin masoyi da masoyi. Murmushi ya kwace mata, tana hasaso gata ita da Khalifa kamar yadda take ganin Hanan da Sadiq, kamar wadda aka tashi a barci ta gargaɗi kanta. Sai dai ire-iren wannan tunanin ya kasa barin kwanyarta. A haka ya cinye duk awanninta har ta so jiyo kiran sallar magariba, sannan ta miƙe ta zauna sosai tana tattara nutsuwarta waje ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, mu kasance a shiri na gaba.